kaso road mask hana kaso kahara ga sun yi ne da haka wannan madara haka ko da yawa abin da ba irin taka ba ya kamata a ce da kai ka sanar da ni amma da kamar kuma ya kare ni dai ni fa zan je gidan su wani rami a cikin da zai aka su duniya mutum ke na ya dauka ni kawai na ce a wannan fari ya ta ce fari ya ba sai aka ce ina son ta kawai kuma ce ba ni ana ta cinikin akuyan ke gamu sai wani kawo da kuma ya ce ya fasa sai akuyan ba akuyan na an ce da haka kuma da sai da ba to ai lokacin da na haɗu da takalmin ya kawo gudu sai a kan da nake yawo ba ni ba barin gudun nan na ga ku da yawa kai duk sai na kafa kuma akwai Hello? Biranen wajen jagul wani ne zai yanke ni wai. Hello? Yawwa. Akwai wani ɗan iska za ka kira mu?